wallahi majalisar ba kowa dai a ƙara so kenan. Ai, dan giya sarki ne. Dan giya sarki ne. Gangariya. Taso. Me haka? Taso. Me haka? Taso. Ban gane ba. Ya ka dadda tsohon bashi. Na rance da billahi lazi sai kama naira ta 500. To ta kan 500 za ka zo ka take ni? Wallahi sai mu in tuɗe mu bugu a kan 500. Ka mu tuɗe mana. Me 500? A yanzu ma saboda kana bi na 500. Allah mu tare shi da Allah 500. Wallahi ƙarfi gare da. Ina ya hada da ku wallahi in ci mutunci. Me 500? 500 din shegiya. Me 500? Ne za ka kan Allah. 500 din shegiya. Mala, ka san na sati ina ɗaka ko. To gani ban 100 da. babu. Wallahi sai ka bar. Wallahi sai ka bar. Sake shi ne sai waka. Sake shi biya na za ka yi. Na ce ka sake shi. Na saka. Me 500? Ka ci arziki wallahi. Fara. Wallahi ka ci arziki za a biya ma. Ni Fara, na gode. Billahi allazi la ilaha illa Na huwa gode, sai na ma wani kahirin walakanci ma. Kai hanni za ka kama kallo abin ka kana min abin ka mai san wani hamako. Kullum ina da ɗaka ka kai ka ɓoye a kan 500. Kam. Kai. Ban. Kana zuwa ina kai mallan tsayar Allah mallan ni bari ma in caje karan ni ban ma yadda da kai ba. Dan renon wayo. Ungo. In an shimi. Ko lazumi ba. Lazumi an kace ma abban yi. Amma wallahi kai ma dan iska. Kamar ya. In ba kana wallahi kai ma za ka biya na kuɗi na kuma ba wallahi sun ma ƙara yawa. Ni ne ci ma kuɗi. Wallahi sun ma ƙara yawa. Okay. Na ce ka sake shi ne? Ka ce baka ce yanzu kai ba. Ni ban ce ka sake shi kar kai min sharri. Ina da dubawa ne in ce na tura sigari na ko ban. Sigari na ni nake nema. Na ce ka sake shi. Wato sigari ka tafi haka da ka sanar suke 500 ta wuce. Okay. Kai na yau ce zan faka kuɗi ba. Fara. Ni wai? Salamu alaikum. Mai kwayar kwanga ta tashi. Da Allah ko kun ganin min gangariya. Wani dan bulluki baki. Ake zai shakunan nan kwa. 500 na kabi ne ka san ciyaga ta da tsohon bashi. Da na kan mai tun mai ya za mu kila ma faɗa za mu fara kahin a samu wanda zai biya mai. Ci ko kuma shi. Yanzu na ga yakunan nan da gudu. Da gudu wai. Ya can ma kajin garwa. Daga